Assalamu alaikum yan uwa, an tashi lafiya ranar Hausa. Ji da ayyuka jama'an birni da ƙauyuka ranar Hausa. Bakan da miya na kusuri na suke murna haka ranar Hausa. Sun san su baba kibani sun ɗaukaka ranar Hausa. Yar Hausawa kusuri kamaru sun haskaka ranar Hausa. Murna suke da rana ta Hausa ta duniya ranar Hausa. Bakan da miya ta kusuri murna suka tattaya ranar Hausa. Da dukkanin bahaushen da ke faɗin duniya ranar Hausa. In ka ji kira to ta samu Hausa. Ana magana da harshen Hausa. A ƙasar waje ma da sashen Hausa. Na ga balarabe har bature Hausa sun iya. Ita dai harshe ta Hausa ta shiga dukkan nahiya. Bakan da miya ta ce sani saƙon kabiya. Al'ummar kusuri kamaru tadi duk duniya. Suka ce in taya ku murna da wannan ranar kulliya. Ina Yusuf Maka'il baban Zara Uzaki na Fatima Kungaji. Yau ne take rana ta Hausa ta duniya. Na je ni gidan gauro, ya bani tuwon dusa. Karaba ba ina tsoron wani abu jan baki sare koto. Son gidan baraje da wayansa. Wasa ne in Hausa, zan yi tattausa. Gero ake wacasa, akuya da jindusa. Mahuli ake mata. Duk wanda ya sai kwando ya san za ta mai aman ruwa. Kuma duk nisa na jifa ƙasa zai dawo ko cikin ruwa. Ikon Allah ta'ala tiro kan teku kun ga kainuwa. Bakan da miya kusuri ta yi fice ta zama kokuwa. Gaisuwa zan yo gaba ɗaya, biyo ni a yanzu zan biya. Farko babanmu malam yahu zan yi wa gaisuwa. Dattijan kirki amma shaida ne mai farin hali. Alhaji Sule kwanse yayo murna sannu garkuwa. Sidoli mun namu baba na gaishe ka mai farin hali. Wa ina Suleiman shi ma yayi murna sannu dan uwa. Wa ina Yusuf Maka'il angon Fatima sannu ko kuwa. Baban Zara'u abban Habib matsayin kana ta karuwa. Abdullahi Mu'azu shi ma gwarzo ne mai farin hali. Ibrana Yusuf yana fara'arsa ta bayyana. Muhammadu Tantiri shi ma murna yake. Akwai Alhaji Audu shi ma murna yake. Majo murna yake. Bangida murna yake. Umar Yusuf murna yake. Sabo Harun yana. Santo Mama yana. Malam Ya'u yana. Baba ne maka jinjina. Dattijan arziki baba Allah karo lafiya. Wa ina Lamur yake. Shi ma murna yake. Awwal murna yake. Sani murna yake. Kano murna yake. Abu ma murna yake. Suleiman ma murna yake. Akwai Alhaji Suleiman Bagobiri ma murna yake. Alhaji Ma'azu shi ma murna yake. Sannu Alhaji Yawale shi ma murna yake. Alhaji Maka'il shi ma murna yake. Alhaji Nasiru shi ma murna yake. Alhaji Umar mai daraba murna yake. Adamu Harun yana shi ma murna yake. Umar mai canji yana shi ma murna yake. Sale Nuhu yana shi ma murna yake. Matsa kuban guri ga uban su ganan ginshigi. Umar Muhammad sani jirgi mai tashi sama shi ma murna yake. Muhammad Tantiri sarkin samari ma yana shi ma murna yake. Wa ina Lawali Sambawo shi ma yana shi ma murna yake. Ina Umar Beso shi ma murna yake. Sani mai kwashewa mai waka nan zan tsaya ni ma murna nake. Umar Kusuri Sani gaisuwa yake. Sannan godiya nake. Gida Yusuf Maka'il Allah karo ɗaukaka. Wuce mai tambaya Sani mai kwashewa ne. Da ni ƙarin bayani lambar waya 081 3341 0127 Sani